Allah sarkin baiwa shine yake wa bawa, ya masa raye dawa ya ba kai ma dawa. Kun gashe ni ma karana gashi ya kai tsaiko, mataki na yanzu ku gane ya zarce bako. Kun ga abincin yara da safe a ce koko, komai nisan jifa wata rana za ya sako. Wadda nake so ta so ni a so na zarce roko, so ba a wasa da shi inda ya shige ka. Zai ta yi ma yawo a cikin rai kamar fanka, komai in za ka furta mai sanka za ka kalla. Dan shi ne ka baiwa komai haɗi da kanka, burina na kalle ki, na kalle ki. Burina in same ki, in same ki, in ga sanki ya narke a cikin raina ya manne. In zo ki kalle ni na ce, dan ni na zamna ki. In zo ki duba ni na ce, kar ki bar ni na ce. Na ce kanki, na ce zan dage. Ruwa maganin dauda yake kore kishi, a san ki nake yin kishi, batun ki nake ba fashi. Ku daina haka ku masu kuɗi, idan yarinya ba ta son ka to ka kyale shi yafi. Kai ka na ce kanta ka dau santa ka yafa, ai ita ba ta son ka ta ce ka dau santa ka yafa. Ka ce komai in tana so a kai za ka bata, to ka sani cikin soyayya ai ita ba a yin wauta. Zafin so shi wannan ya zarce na wuta, in ba a son ka ka kyale ai shi ne mafita. Dan ni bani da ko asi, dan ni bani da ko sisi, da ni za ka yi jayayya. Gashi ai tana so na, ta ce ma tana kaunata, ni da kai ban jayayya. Na yi ma nisa ka sani to cikin soyayya, kudin ka bai sama na kyale ma ita ko in baya. Ko za ka sama a dake ni, ko za ka sama a yanka ni ban ja da baya. Santa nake yi na furta, na furta, kaunar ta nake yi na furta, na furta, akan ta zan yi ma wauta.